Baba ni wannan nake so. Wannan ya ka zo samari. Lafiya baba? A lafiya lau. Wannan ita ce ka ganta kyakkyawa. Kuma Allah ne ci da kai. Ka nuna ta ce kai ta. Aura mai. A wannan lokacin ina zan kai wannan yarinyar? Dube ta wannan kyakkyawa ta nuna ta ce ai kai sa aka Allah ne ya taimake ka. Shi nake so ba. To ka ji kwantar da hankalinka aura ma ita zai. Ni ba tafi fa. Ba Allah ne ya taimake ka ba wannan kyakkyawa yarinya ta nuna ta ce tana son ka saki ba na sa ya mana kwantar da hankalinka. To haji yawwa. Haba samari da kai haka ce ina za ka kai ta. To baka ga kyakkyawar yarinya ba kai ba abun alfahari bane ka samu. ina zuwa. Baba wallahi ni shi nake so. Kwantar da hankalinka. Ai abin da yake so shi nake so. Abin to da kai baba. Na'am. Za ka dinga biya na sati ko wata. Matan yaushe suka zama a baka ya kuma a rinka biyan ka? Ai ka tafi. Yaushe mata suka zama haka? A sai ka mana zo mana. Sai ka je da kai. Zo mana. A tsaya. Baba zai bude. A zo mana. Baba ni shi nake so. Kin ga ya gudu sai ka hakuri ne gaba Allah zai kawo. Ai hakuri ne gaba Allah zai kawo.